daga cikin kananan alamomi na tashin kiyama, domin hadisin da muka gabatar da dazu annabi ke cewa buistu ana wasa'ati ka hataini, an aiko ni da tashin kiyama tsakanin ana wasa'atu ka hataini, sai nuna alwusta wato wasababa, as-sababa wannan dan yatsan manuniya, alwusta dan yatsan tsakiya, yace kamar wannan muke da juna tsakanin da tashin kiyama. Wannan hadisi yana cikin Bukhari kuma yana cikin Muslim. Saboda haka wannan alama ce babba, dan kasancewar daga annabi babu wani annabi da zai sake zuwa kuma har ya zuwa wato ainihin ranar tashin kiyama. Alama ta gaba ta biyu, zuhurul fitan, faruwar yaƙe-yaƙe. Idan aka fara yaƙe-yaƙe tsakanin wannan al'umma da wannan, tsakanin wannan ƙasa da wannan, tsakanin wannan kabila da wannan, to ɗaya daga cikin alamomin tashin kiyama ne za a ga yaƙi ya game duniya. Yanzu manyan yankunan duniya da ake da su guda nawa ne? Ga Afirka, ga kuma ina Asiya, ga kuma ina European countries, ga kuma ina Australia, ga kuma America, ga ina ne? To ina ne ba a yaƙi? Idan ka shigo Afirka kadai, Afirka ta yamma ana yaki, Afirka ta arewa ana yaki, ta tsakiya kuma ana yaki, ko an yi ana hutu yanzu kuma za a ci gaba nan gaba kenan. Idan ka shiga Asiya ana yaki, a Turai ana yaki, a cikin ƙasa ɗaya kaga kuma ana yaki, ƙasa da ƙasa ana yaki. Yanzu Ethiopia ne da su da Eritrea da Uganda suka haɗa kai suka marawa arnan kudancin Sudan da ke karkashin jagorancin John Garam suka taimaka musu suka kai hari Sudan cikin alcin na wata risal ash'ari Allahu alaihi wa sallama yake cewa inna bayna yaday sa'ati fitanan ka qita'il layl al-muslim yusbihu ar-rajulu fiha mu'mina wa yumsi kafir awtarakum wadribu bi suyufikum al-hijarata fa in dukhila ala ahadikum falyakun ka khayr ibni adam. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kafin kiyama ta tsaya za a gamu da fitintunu tamfar yankin dare mai tsananin duhu. Mutum zai wayi gari yana mummuni kafin yamma ya zama kafiri, mutum zai kai yamma yana mummuni kafin gari ya waye ya zama kafiri. Fitintunun nan da za su faru, annabi ce alqa'idu fiha khairu min alqa'im, wanda yake zaune shine yafi abun soyuwa ko yafi dama cikin mutane sama da wanda yake tsaye. Wanda yake tsaye shine yafi dama sama da wanda yake tafiya. Wanda yake tafiya shine yafi dama sama da mai gaggawa a cikin lamarin fitina din. Ma'ana dai wanda ya je nan ya kulla nan, ya je nan ya kulla nan, yana da dan dama akan mai bude wuta din. An fahimta ko? Wanda kuma shi yana daga tsaye dai yana kallon abubuwa, idan an neme shi shawara to idan ba a neme shi bai shiru, shi ya dan fi dama sama da mai zuwa nan da nan. Wanda ya shiga gidansa ya boye ya fi dama sama da wanda yake waje. Wato annabi na mana isara zuwa ga idan fitina din ta zo, kar mu yadda mu taimaka da kowace irin hanya tamu. Duk yakin da aka gina shi akan kabilanci, akan maslaha, duk wata zanga-zanga da za a gina ta akan duk wani ra'ayi na siyasa, ya kasance kai ka nisance ta. In yaki ya shafi musulunci sai ka shiga, bai yaki musulunci ba sai ka zura ido. Annabi ce idan da za a buɗe ɗaya daga cikin gidanku a fasa masa kofa a shiga su irin wannan yan fitina din ta siyasa ko ta kabila da kabila, annabi ce falyakun ka khayri binai adam, ya zanto shine mafi alherin ƴaƴan annabi Adam din nan guda biyu. Labarin sai ya zo cikin suratul Maida, da ɗaya daga cikin su ya gabatar da sadaka, ubangiji bai karba ba, ɗaya ya gabatar, Allah ya karba. Shi wanda ba a karbi sadakarsa ba sai ya ce wa dan wansa mai la aqtulannaka, shi kuma yace mai inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka li aqtulak inni akhafu Allah rabbul alamin. Yace in har ka zare takobinka ka dauki makaminka kace zaka kashe ni, to ni bazan dauki nawa ba in ce zan kashe ka, ni ina jin tsoron Allah. To shine abin da annabi yake nufi, ka zanto kai ne mafi alherin ƴaƴan annabi Adam din nan guda biyu, wato ka zama kai ne ɗayan wanda shine aka kashe, ba ka zanto kai ne mai yin kisa ba idan fitina ta zo.
wannan hadisi Imam Ahmad da Abu Dawud da Ibn Majah da Hakim duk sun rawaito shi, hadisi ne kuma wato ingantacce. Ummu Salma matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa istayqaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laylatan fazi'a, tace wata rana cikin dare Annabi ya farka a firgice sallallahu alaihi wasallam, sai yace subhanallahi ma anzalallahu min al-khaza'in, yace tsarki tabbata ga Allah, me Allah ne ya saukar daga cikin taskokinsa, wa ma za anzalallahu min al-fitan, me kuma Allah ya saukar na fitinu, man yuqizu sawahibal hujurati, wane ne zai je gidan mata na ya tayar da su tashi su yi qiyamul layli, rubba kasiyatin fid dunya ariyatun fil akhirati, annabi ce yaso da dama daga cikin mai tufafin sawa a nan gidan duniya gobe kiyama za ta tashi tsirara. Ma'ana a nan duniya ita yar gata ce, a kiyama kuma ita ba kowa bace dan bata bi Allah ba. Wannan hadisi kamar ishara annabi ke yi na kusantowar fitina, da haka yake cewa wa zai taimaka min ya tashi iyalin gidana su tashi su rinka yawan ibada suna kiyamul laili, dan kafin fitina ta zo ya kasance sun yi ibada mai yawa, ko da rayuwarsu ta tafi dai sun samu sun bauta Allah. Tun annabi na dare yake jin tsoron kar fitina ta fara faruwa yana can, dan ɗaya ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Na uku daga cikin waɗannan ƙananan alamomi zuhurul fitan min al-mashriq, kasancewar fitina za ta fara kunno kai daga gabas. To wace gabas ake nufi kenan? Gabacin duniya, gabas ta tsakiya zuwa abin da ya gabas can gurin, ka kamar China gabas ce, ba haka bane ba? To fitina za ta iya kunno kai daga can, amma hadisai da dama sun zo cikin Bukhari waɗanda annabi ya fayyace gabas ɗin, wani lokacin ya ce gabas, wani lokacin kuma ya fayyace gabas ya ce Iraq, yankin Iraq. To inda Iraq take kuma a da can shine yankin da ya shafi har inda kasar Iran take a yau, duk ana kiransa Iraq a wancan lokaci. Har wani yanki na Afghanistan, har wani yanki na India, har wani yanki na Tajikistan da Turkmenistan, duk suna karban wannan ma'ana da ta gabas. To alama in za ta kunno kai, za ta kunno kai daga gabas. Hadisi ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam, yace ala innal fitnata hahuna, ya nuna gabas. Sai ce ala innal fitnata hahuna min haythu yatlu'u qarnu shaytan, yace fitina daga nan take, daga inda kahon shaydan ke tsurowa. To me yake nufi daga inda kahon shaydan ke tsurowa? Daga inda rana ke hudowa. Saboda ya faɗa cikin wani hadisin, yace kar ku yi sallah lokacin hudowar rana, domin in rana za ta hudo tana hudowa ne tsakanin kahonnin shaydan. Saboda shi shaydan ya san cikin mutane akwai masu bautar rana wanda suna sujada gare ta lokacin hudowarta da lokacin faduwarta. To daidai lokacin da za ta hudo sai ya sa kahonsa kusa da wajen, dan in an je mata sujada shi ma ya samu rabansa. Dan tsiya ta shaydan kawai. To sai annabi ce in fitina za ta hudo daga nan ne, daga inda kahon shaydan ke fitowa. To me yake nufi daga inda kahon shaydan? Daga mahudar rana, kaga gabas kenan. A riwayan Muslim annabi ya ce ra'asul kufri min hahuna min haythu yatlu'u qarnu shaytan, yace kan kafirci gaba ɗaya daga nan zai keto, daga inda shi kahon shaydan ke bullowa. An ruwaito daga Abdullahi dan Abbas, hadisi daga Abdullahi dan Abbas, yace da annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yayi addu'a yace Allahumma barik lana fi sa'ina wa muddina wa barik lana fi shamina wa yamanina, yace ya Allah ka sa mana albarka cikin mudun mu da muke awo, ka sa mana albarka cikin sa'in mu, akwai albarka cikin awo. Shi yasa ko da ka sai buhun shinkafa ko buhun masara a gida, kullum in zaka bai wa mutanenka abinci ya kasance kana da mudu da kake awo da shi, ba wai dan kididdigar mai zanci ba, a'a dan duk abin da ka auna da mudu dan nan annabi ya roki a sa albarka ciki, sama da kawai a tuntsirar da buhun a dan zirara kawai, haka ya isa, haka ya isa. A auna da mudu sai Allah sanya albarka ciki. Yace sa mana albarka cikin sa'in mu da mudun mu, ya Allah sa mana albarka a Sham din mu, kasar Sham kenan, ya Allah ka sa mana albarka a Yaman din mu, kasar Yaman kenan. Fa qala rajulun min al-qawmi ya nabiy Allah wa fi iraqina, sai wani mutum yace ya annabin Allah har ma a Iraq nan ma sa mana albarka. Qala sai annabi ce inna biha qarn ash-shaytan,
anan kahon shedan yake Iraki din nan. Wa tahijul fitan, anan ne kuma fitina za ta taso. Wa innal jafa'a bil mashriq, duk wani jafa'i daga can zai hudo kai. Ibn Hajar al-Asqalani, wannan hadisi da muka kawo na Abdullahi dan Abbas na Imam Tabarani ya rawaito shi, hadisi ne ingantacce. Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa cikin Fathul Bari dangane da sharhin wannan hadisi da makamantansa, yace wa awwalul fitani kana min ba'uha min qibal al-mashriq, fitina ko da ta fara kunno kai daga gabas ta hudo. Fa kana sababan lil furqati bainal muslimin, asalin rabon kan musulmai daga can ya samo. Wa zalika mimma yuhibbuhu shaytan, wannan ko irin abin da shaytan ke so kenan. Wa yafrahu bihi, yake farin ciki da shi. Wa kadhalika al bid'u nasha'at min tilkal jihati, haka dukkan bid'o'i daga can gurin suka fara kunno kai. Daga Iraq ne aka samu khawarij, daga Iraq ne aka fara samun shi'a, dan wannan yanki ya shafar Iran. Daga nan ne aka samu batiniya, waɗanda suke cewa Qur'ani yana da zahiri yana da batini. Daga nan ne aka samu kadariya, aka samu jahamiyya, aka samu mu'tazilawa. Daga nan ne aka samu addinin Hindus na mutanen Hindu masu bautar shanu. Daga nan aka samu addinin Buddha. A ƙarshen zamanin nan daga nan kuma aka samu addinin Ahmadiyya, wanda suka fi shahara da sunan Qadiyaniyya, wanda wannan ne ya assasa shi Mirza Ghulam Ahmad, haka sunansa yake, amma sai canji sunansa, yace sunansa Ahmad Ghulam. Wato wai dan idan an ce Ahmad din dan yayi da'awar annabta, yace sunansa shine Ahmad, sai yayi da'awar annabta, yace ai shine Ahmad din da ake faɗa. Wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Yace to shine Ahmad din, shine annabi. Kaji fadan take a 1909 fa ya mutu, 1908 kai ya mutu, wai shine wai kuma annabi ne. Kaga wannan duk daga nan gabas din nan ta kunno kai. To kunnowar fitina daga can alamomi ne daga cikin alamomi, inda da lokaci da mun yi sharhin su da yawa. Ta uku kenan ko ta hudu? Ta hudu kenan ko? To yanzu mu shiga ta hudu. Ta hudu daga cikin waɗannan alamomi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wato ainihin a yin koyi da tafarkin waɗanda suka gabace mu, Yahudu da Nasara, yin koyi da su cikin maganganunsu da cikin ayyukansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa wannan yana daga cikin alamomin tashin kiyama. Yace la taqumu sa'atu hatta ta'khudha ummati bi akhdhi al-quruni qablaha shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in. فقيل يا رسول الله كفارس والروم فقال ومن الناس إلا أولئك. wannan riwayan Bukhari kenan. Annabi ce kiyama ba za ta tsaya ba har sai kun yi koyi da waɗanda suka gabace ku, ɗani da ɗani ko zira'i da zira'i, ma'ana duk abin da suka yi sai kun yi koyi da su. Maganganunsu za ku yi, sa tufafi irin nasu za ku yi, duk komai nasu na barna ko kuma sai kun yi kokari ku koyi da su. Sai ya zanto binnanci ne koyi da waɗanda suka gabace mu. Sai suka ce da shi su wane ne, kana nufin kaman Farisawa da Rumawa? Sai Annabi ce to su wane ne mutane a wancan zamanin in ba su ba. Wannan riwayan Bukhari kenan. Amma a wata riwaya daban ta Abu Sa'id al-Khudri, qulna ya Rasulullah al-yahudu wan nasara, shin yahudu da nasara kake faɗi su ne zamu yi koyi da su? Fa qala faman, sai Annabi ce to wa in ba su ba. To ko yau koyi da yahudu da nasara shine abinda mutane suka mayar da shi abin nan. Mafi karancin misali kaga alhaji fa za a ce alhaji wane, kaga a musulmin ma ba gama gari bane ba dan har ya je ɗakin Allah, ya zo cikin kafar watsa labarai ya ce babu abin da zai fushe mu sai an tabbatar da demokarasi. Demokarasi tsarin wani ne? Yahudu da nasara. Kai ka san dai ba tsarin Qur'ani bane, ba tsarin hadisi bane ba. Karamin misali kenan. To haka rayuwar mutane suke, ko mutum ya dauka cewa riko addini kankan wato yana kawo ci baya, ba a ci gaba har sai an dan yi tawayewa addini. Duk akwai irin waɗannan. Wannan hadisai Imam Bukhari da Imam Muslim da sun ruwaito su. Da haka ya kamata musulmai mai iyakacin kokarin mu. Muna da turas, muna da hadara, muna da civilization namu na kanmu wanda za mu iya tunƙaho da shi.
muna da tsarin mulki namu, muna da siyasa tamu, muna da tufafi namu, muna da ibada addini duk irin namu, to ya kamata mu yi tunƙaho da shi saboda mu yi tunƙaho da kayan aro, siyasar aro, tsarin tattalin arziki na aro, tsarin kiwon lafiya na aro, tsarin ilimi na aro, komai ya zanto na aro, ya zama shirme kenan. Ilimi asalinsa in ya ilmantu wani abu ne mushtarak bainan nasi, Allah ya bai wa mutane su raba, amma tsarin isar da ilimin ga al'umma to shine muke yin aro. Yanzu idan mun koyi likitanci ba aro muka yi ba, dan dama mu musulmai muna da likitanci, kuma da dama daga cikin nazariyat na ilimin likitancin da ake amfani da shi yau ba irin tsarin su Sheikh Safaya bane ba, irin su Farabi, irin su Ibn Sina, manyan malaman da suke musulmai ne, ba a lissafa su cikin Yahudu ko Nasara, cikin musulmai suke. Duk daga nazariya su aka yi ta amfani a Turai dangane da tsarin har hada magunguna, kiwon lafiya, likitanci, har ya zuwa kafin shekaru 60 da suka wuce, kafin Bature ya fara yin nashi, da namu ake amfani. To amma duk muka watsar da wannan. Haka ilmin nafs, psychology, a wurin malaman musulmai aka san shi, Turai ba su da nasu. To inda Turai suka yi tsiya shine idan suka ɗauki ilimin yadda yake, to sai su shigar da maguzancinsu a cikin ilimin. Ilimin kimiyya daban, maguzancin Turawan yamma daban. Ilimin technology daban, maguzanci na Turawan yamma daban. Geography hakikaninsa daban, maguzanci kuma daban a ciki. Sai suka ɗauki geography sai kuma suka ƙara da maguzancinsu a ciki, su kafirce ma Allah da manzansa, suka rubuce tsakanin ilimin da maguzanci aka garwaya da juna. Shi yasa duk wanda ya karanta ilimin in bai kwankwadi ayoyin Qur'ani da hadisi ba a ilimance ya san su, sai ya zama ba maguje ba tare da ya sani ba, saboda sun garwaye ilimin da maguzancin su. Dan akwai abin da kai ka san aqida ne ba ilimi bane ba, aqida ce ta maguzanci, daga jin shi ka san ba ilimi bane ba, sai aka cakuɗa shi da juna, sai mutum ya kasa rarrabewa. Ba lokaci na buga misalai irin wannan, amma dai mu fahimci cewa tsarin ilimi din wannan ilimi kyauta ne na Allah, yana ba kowa kuma kowa yi kokari zai samu, amma tsarin koyar da shi sai muka aro daga waje. Su can tun da a jami'o'insu za su haɗa maza da mata, mu ma wai sai mu ce sai mun haɗa maza da mata. A sakandare suna haɗa maza da mata, mu ma sai mu ce sai mun haɗa maza da mata. Kamar idan ka ware jami'a kace ta mata ce zalla, ka ware wannan ta maza ce zalla, kamar karatun ba zai yiwu ba idan ka haka, ka saba wa duniyar ilimi. Bayan wannan ba ilimi bane ba. Ilimin yana nan a cikin syllabus din karantarwa, amma tsarin da ka bi wajen karantarwa shine ka aro daga waje. Amma in muka yi watsi da wannan tsarin, ai ba ilimin muka yi watsi da shi ba. Yanzu alal misali kasar Saudiya akwai karatun jami'a tun daga primary har zuwa ga university na mata, ko babu yanda za a yi su ga namiji malami, mata su kaɗai ne zallansu, lecturorin su mata. In akwai wani course din da yake mace bata iya ba, namiji ne zai karantar, to zai zo ya gabatar da lacca din inda zai zauna, shi ba zai gansu ba, su ba za su gan shi ba, amma suna jin sautinsa. Suna zaune a ɗakin ɗaukar lacca, kowace da yar karaman sifika a gabanta da na'ura a gabanta, yana lacca tana ji raɗam, tana rubutawa, kuma yana rubutu kuma ana nuna musu a kwamfuta, kuma in suna tambaya ta danna abinda za ta yi magana ya ji kuma ya bada ansa. Sai suka musulantar da ilimin, ba su kyale shi ba a maguzance. Mu ko yadda ya zo mana a maguzance sai muka yi shi a maguzancinsa. Wai idan an zo ma an cakuɗa maza da mata ɗin, wai a maimakon a ce to mace ki yi shiga ta arziki irin taki, ki yi shiga da ta dace, shikenan kawai a'a dole dai sai ta shigar waje, tunda ilimin daga can ya zo, to ta yi shigar irin wanda wancan suke yi. Kar ta sa hijabi, kar ta sa dogon riga burum da ita, ta zama yar kawai kenan. Ita da take karanta sciences ne kuma na wani shiga burum wata yar kawai haka. Ita da take karanta kaza, ita take karanta za, to idan an je practical ya za ta yi da wannan riga zulum. Ai gara ta sa dan sake dan kankani da ɗan hannu iyakacin nan gurin, shi da za ta ji daɗin practical. Wato za ta ji daɗin yin tsiya kenan, sai kawai su yi wannan. To kuma sai aka kawo mana nan gurin, su kuma arna su ta kare wannan abun wanda aka aro daga waje, su ma ba shi sai gada ba, wai wannan tsarin su ne, kuma su ma ba nasu bane. Dan yanzu arnan kasar nan idan aka ce to kowa ya yi shigar gidansu, to sai dai su zo ɗakin karatu da ganye. Ba shi ne ba, sai dai su zo university da ganye a jikinsu, ganye kuma daidai inda zai rufe al'aura kawai. Don haka suke akan dutse.
to su kaga da bature ya ɗauko su daga kan dutse ya sauke su da ganye a jikinsu ya kwace ya ce karki sa ganye, sa ɗan mini skirt haka zuwa wajen gwiwa, ai gata ya mata don wannan da ya ɗara ganye sutura. Ba ta da riga kwata-kwata ya kawo yar kankanuwar shet ya bata ya ce sa yar riga wadda za ta ɗan tsuke ki haka, kaga dai duk gata ya mata. Mu kuma dama tun kafin bature ya zo, tun kafin a yi ɗaran aka yi kwanɗi, tun da can gurin muna da kayanmu na saki da muke saka irin tamu ta gida, da rigar saki da zanen saki da zanen da ake ce masa ɗan katabarji da wanda ake rini irin namu na gida wanda marinan mu suke yi, da zanin mu da rigar mu, ha kawai matan mu da kaya uku a jikin su, ga zane ga riga ga babban gele da ta saba da shi. Sai bature ya zo sai ya kwace zanen ya kwace rigar sai ya bata ɗan karamin sikire ya bata kaza. Gata ya mata ko cin mutuncin ta yi, fashi da matakami ya yi mata kuma ta yi masa tafi ta ce ka kyauta. Su ko waɗancan da aka so kusa da kan dutse da ganye a jikinsu aka sa musu kaya, su gata aka yi musu tun da can ba su da komai. To amma ya kamata mu ko mu ce wannan abin da bature ya muku har yanzu bai sa kun samu kamala ba, har yanzu akwai na kasu, ga namu kusa. Allah fahimtar da mu. To lokaci yana tafiya kuma aikin ma kamar yanzu nan muka fara shi. Abinda nake gani in yi mana wata wurin tsayawa a nan gurin don saboda gobe mu dora. Akwai abubuwan da suke masu muhimmanci, gobe ba za mu samu matsala ba tun da duk mukaddimar da muka yi yau ta ci mana lokaci, gobe ba ma bukatanta. Kawai sai dai mu dora akan kirgen. Yau da mun kididdige ababe guda nawa kenan? Ababe guda 4 kenan. Abu na farko mautun nabi sallallahu alaihi wasallam, abu na biyu zuhurul fitan, bayyanan fitina, abu na uku zuhuruha min al-mashriq, kunnowar kan fitina daga ina mashriq, abu na hudu fa ittiba'u sunanil madina, wato koyi da waɗanda suka gabace mu sune yahudu da nasara. To mu rike anan gurin kan cewa nan shine wajen tsayawar mu, gobe insha Allah za mu dora akan wannan tun daga su adawwani a rubuce a cikin takarda. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Da alaka da darasin da muka yi, waɗanda dai suke hannuna ya kamata mu rika sabawa tambayoyi su shafi darasin da aka yi, dan a cikin darasi mai karantarwa zai iya yin kuskure ko tuntuban harshe ko ya faɗo na abu ba yadda yake ba, ko wani wuri da ke nufin ƙarin bayani amma sai zuciyarsa ta tafi wani wurin bai ƙara bayanin ba, da an zo tambaya sai ga ta ƙara fito a fili. Amma idan aka yi darasi misali akan tauhidi sai muka zo muka yi ta tambaya akan alwala da taimama da tsarki, to wannan sai zanto ita ce takardar bayan taro na karatun. Duk wanda ya tashi kawai zai tashi da labarin taimama, ruhin abin da aka yi magana akan sa awa 1 da minti 10 sai ya zanto bai fito fili ba. Saboda haka da Allah mu rika kiyayewa har kafin abin ya zama ka'ida nan gaba. Da inda nake darasi a Kano na riga na saba, duk wanda ya rubuta tambayar da bata shafi darasi ba sai mu ajiye ta sai ranar da aka yi irin wannan darasin da tambayar ta shafa. Abinda wannan ke cewa shin ya halatta mutumin da yake cin haram a bihi sallah? Ya halatta. Dan mutum na cin haram wannan baya nuna cewa ba za a bihi sallah ba. Cin haram ɗinsa daban shi ta shafa, in ya iya sallah sai ka bi shi kuma sallar ka ta yi. Wannan yake cewa ya halatta ka yi wa wani istihara? Wani baya yawa wani istihara, sai dai kai kowa ya da kansa. Abdullahi dan Abbas ke cewa annabi na koya mana istikhara kamar yadda yake koya mana karatun Fatiha saboda muhimmancin ta. Ban ji ba? Jabir dan Abdullahi ne? Kana da wannan tabbacin? To. Ni dai abinda na sani Abdullahi dan Abbas, amma shi ya ce Jabir dan Abdullahi. Yace annabi na koya mana istikhara kamar yadda yake koya mana karatun Fatiha. An fahimta da kyau ko? To kaga kowa kenan shi zai da kansa, yadda karatun Fatiha wani ba zai maka ba, kai za ka yi da kanka, haka istikhara kai ne za ka yi da kanka. Game da hudubar Juma'a akwai hadisi karar da nuna annabi bai rike sanda ba? Dangane da rike sanda a wajen hudubar Juma'a, annabi ya rinka rike sanda ne amma lokacin da ba a riga an gina mimbari a masallacinsa ba. Kafin a gina mimbari yana hawa kan wani kututturen dabino ne da yake yin hudu ba.
to ga dabi'a kututturen dabino ba za ka samu tabbatuwarsa akan kasa ba kamar mimbari, sai annabi ke yin amfani da sanda ya dogara ta. Tun da aka gina mimbari a masallacin annabi, daga nan kuma ya daina rike sanda wajen huduba. Saboda haka kai ma a masallacin ka in ba mimbari sai ka rike sanda, in kuma akwai mimbari a masallacin ka na juma'a ka rike sanda, ka tabbatar cewa kai bid'a. Kila ansar na dan yi ta da dan zafi yau saboda na san an shatare na da ita. Akwai matasan da sun shatare na a kofar waje dan nayi sallar juma'a nan na fita, ya malam ba mu ganka ba da sanda, ba mu ganka ba da rawani, yan zafi kenan. Alhamdulillah, asamin sunnatul anbiya'i hadisin da'ifi ne, babu shi. Ba mu ganka da sanda ba kaza to duk bayanin da zaka yi sai su kasa fahimta. Ka sani cewa lallai ka kawo inda annabi ya rike sanda bayan an gina mimbari a masallacinsa. Shekara 10 mun baka